zafi cikin jiki, ruwan ido sai daniya. Dawi suna da kyau, canjin kala sai wahainiya. Da babu masana, da babu zancen matambaya. Alhamdulillah, ina masu ya shahararren mawaƙin nan wato mai suna Nura M Inuwa. A yau na zo muku da wani babban albishir na wata sabuwar waƙarsa da yake wasu daga cikin ku sun taɓa saurare kuma wasu ba su taɓa saurare ba. Duk da dai na san cewa wannan waƙar da Nura M Inuwa ya yi mai su waƙa ce da ta shahara kuma waƙa ce da ya tsara. Da Allah idan kai baƙon zuwa ne a wannan channel mai albarka wato na mai suna Awal Arewa TV, da ka yi mana subscribe kuma ka taɓa kalmar nan ta alamar like, sa'annan kuma ka zaɓi all ta yadda da zarar mun ɗaura sababbin ayyukan mu za a dinga sanar da ku. Mun gode, mun gode. Kamar yadda kuka sani, Nura M Inuwa shahararren mawaƙi ne wanda ya shahara ko kuma nace wanda ya shura wajen tsara waƙoƙi iri daban-daban, kama tun daga waƙoƙin aure, waƙoƙi na siyasa, kuma sa'annan da waƙoƙi na soyayya, kuma da waƙoƙi dai da sauransu bila adadin. Nura M Inuwa shahararren mawaƙi ne wanda ya shahara wajen tsara waƙoƙi iri daban-daban. Sa'annan kuma Nura M Inuwa mawaƙi ne wanda ya yi shura tun a shekarar 2019 ko kuma nace sama ga hakan, kuma har yanzu ake dama da shi a shekarar 2022. Dala ɗan uwa kada da ka manta da ka yi mana share ɗin wannan bidiyon musamman a group ɗinka na WhatsApp da na Facebook. Hakan yana ƙara tabbatar mana da cewa kuna jin daɗin fitattun ayyukan mu da muke kawo muku a koda yaushe, kuma kuna yaba da su kuma kuna jin daɗin su. Nura M Inuwa dai mawaƙi ne wanda ya shahara wajen tsara waƙoƙi iri daban-daban. Dala ɗan uwa kada ka manta da kai mana subscribe ɗin wannan channel mai albarka wato mai suna Awal Arewa TV domin ganin ƙayatattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Mun gode, sai mun haɗu da ku a cikin wani bidiyon namu na gaba. Alhamdulillah, ina masu ya shahararren mawaƙin nan wato mai suna Nura M Inuwa. A yau na zo muku da wani babban albishir na wata sabuwar waƙarsa da yake wasu daga cikin ku sun taɓa saurare kuma wasu ba su taɓa saurare ba. Duk da dai na san cewa wannan waƙar da Nura M Inuwa ya yi mai su Alhamdulillah, ina masu ya shahararren mawaƙin nan wato mai suna Nura M Inuwa. A yau na zo muku da wani babban albishir na wata sabuwar waƙarsa waƙa ce da ta shahara kuma waƙa ce da ya tsara. Da Allah idan kai baƙon zuwa ne a wannan channel mai albarka wato na mai suna Awal Arewa TV, da ka yi mana subscribe kuma ka taɓa kalmar nan ta alamar like, sa'annan kuma ka zaɓi all ta yadda da zarar mun ɗaura sababbin ayyukan mu za a dinga sanar da ku. Mun gode, mun gode. Kamar yadda kuka sani, Nura M Inuwa shahararren mawaƙi ne wanda ya shahara ko kuma nace wanda ya shura wajen tsara waƙoƙi iri daban-daban, kama tun daga waƙoƙin aure, waƙoƙi na siyasa, kuma sa'annan da waƙoƙi na soyayya, kuma da waƙoƙi dai da sauransu bila adadin. Nura M Inuwa shahararren mawaƙi ne wanda ya shahara wajen tsara waƙoƙi iri daban-daban. Sa'annan kuma Nura M Inuwa mawaƙi ne wanda ya yi shura tun a shekarar 2019 ko kuma nace sama ga hakan, kuma har yanzu ake dama da shi a shekarar 2022. Dala ɗan uwa kada da ka manta da ka yi mana share ɗin wannan bidiyon musamman a group ɗinka na WhatsApp da na Facebook. Hakan yana ƙara tabbatar mana da cewa kuna jin daɗin fitattun ayyukan mu da muke kawo muku a koda yaushe, kuma kuna yaba da su kuma kuna jin daɗin su. Nura M Inuwa dai mawaƙi ne wanda